Hey ChatGPT, shin menene abin da mutane ke tunani yana kara azumi alhali kuma baya kara azumi? Akwai da yawa. Misali, idan mutum ya manta ya ci ko ya sha, azuminsa yana nan, kawai ya dakata da zarar ya tuna. Haka nan, fitar da jini daga yanka ko hanci baya karya azumi. Sai dai idan an yi jini mai yawa har ya sa mutum ya kasa ci gaba. Yin wanka ko shan ruwa da ba da gangan baya yin alwala baya karya azumi, amma a kula kada a hadiyya ruwa. Hakanan, shakar turaren wuta, amfani da man goge baki, matuƙar ba a hadiyya shi ba, da kuma yin mafarki da fitar da maniyyi ba su karya azumi, domin ba da gangan aka yi ba.